ko gaban iyayen ba ma kunyar rawa ko gaban iyayen mu ne zamanda balarabe ne kwali farawa yi rawa matsashe yi rawa matsashe lokacin mu ne sanin mu ne taron namu ne ko ga iyayenmu ko gidan surukanmu gaban yayanmu ne yi rawa mu tashi yi rawa mu tashi yi rawa mu tashi na gabi da kwana sallah na gaida manzan Allah balarabe ne shi balarabe ne dan larabawa baburai shi dan masumawa annabi Muhammadu ya zarta kowa ya zarta kowa biyayyen mursalawa sani biyayyen annabawa sani biyayye ya fi kowa annabi Muhammadu bai da tamka ba shi da tamka na gaida na Khadija uwar gida ga Siraja ta isa hujja na Khadija ta isa hujja wanda yayi jahilda yayi jahilda ushadu kan malaki Allah wa ruwana ilai ba ruwana Allah ba ruwana akan lamarin Khadija
ga ka ga walaki Allah ba ruwana ilai ma ruwana na so a ce zamanin kin na zo na kabila ni mai mutunci yar mutunci mai girma a gidan girma babar masu girma na Khadija na so a ce zamanin ta na zo zama bawon da hidima a gare shi in kina yin girki don ka ɗebi ki gari dan tankale a gidan kinana na gidan kinana na gidan kinana na gidan kinana ummul qura wata ƙarya ai ba ta kai Aisha ba an gwanta Rasulullahi wace da mujirin nata wace da ango kamar nata ina mai ango irin nata an gwanta Rasulullahi abubuwa guda 10 na Aisha ta wuce mata na farko ita ce ta auri manzon Allah tana budurwa na Aisha na biyu ta auri manzon Allah shekarun ta 6 kafin hijira a garin Makka na Aisha na uku ta tare a gidan manzon Allah shekarun ta 9 bayan hijira a garin Madina na Aisha na hudu baban tabi'in manzon Allah ne na Aisha na biyar annabi ya yi jiya a ɗakin na Aisha sannan na 6 annabi ya yi wa fadi a ɗakin na Aisha sannan na 7 annabi an binne shi a ɗakin na Aisha sannan na 8 abokiyar sirrin manzon Allah ce na Aisha na 9 ilimi na mata sirri na mata yana gunna na Aisha annabi ne ya fada sannan na 10 Allah ya shaide ka alqur'ani nana a qur'ani nana a qur'ani nana Aisha Aisha Umaira amarya a gidan manzon Allah dan mun gaida Aisha ile ya rage mana Halimatul Sadiya gaida Halima Halimatul Sadiya Halimatul Sadiya Halimatul Sadiya Halimatul Sadiya al'adar Larabawa
koyawa ka haifi jinjiri a samo mai sha da shi sahadi wata sadiya daga dan halal sai ya so halimatin sadiya ba zan mance ta ba wanda ta yi wa ma'aiki kana halimatin sadiya mun gaida halima me rage mana mu gaida amina na amina ko kuma sun kuya mu gaida amina uwar iyaye ba zan mace ta ba ai daga dan malam ba zai mace ta ba mahaifiyar shugaba manzon Allah sunanta na amina aminatul zuhuriya idan ka yi addu'a in ba ɗanta Allah ba zai karba wallahi ba zai karba ba mana amina mu ga tambari mu gaida amina na amina na amina na amina na